Designer Films Production, Abuja. Labarina yanzu zana bayyana muku akan wace yarinya wanda zuci ta yi ruko in ba ta waya ya zanya duniya. Santa ya shiga rai ya rike magana akan ta a yau ne nake taban amananta ni na rike ashe za ta mun fiffike matsalanta soyayya ce rubon amana dace amma muke me zance akan ki har na zauce waza ya bana amana ni zan rike ashe zuwar so da zagi kamar rake waya ya zan rayuwa ba bike kin kama zuciyata ke ce a bar yabota ta hoki zo mu zanta kalaman baki na wake nake mafarkin ki shine abin nina tunanin ki ya zama abinci na in an taɓa ki an sanya rai gona ke nake so na kalla dare rana kar ki bar zuciyata tana kura. Dukkan birni idan baki daji ne. Manufato a kullum na aure ki dukkanin mallaki na ya zama naki yarda ni ma ki sani haka